faut pas se tricher. Le fait de se tricher veut dire quoi, chers frères en islam? C'est la plus grande tricherie que l'homme doit faire, que l'être humain fait, que Dieu n'en pardonne jamais, c'est associer Allah à quelque chose. Associer Allah à quelque chose dans ton adoration. Et j'en ai donné beaucoup d'exemples. Celui qui va vouloir, tu es musulman, voici que tu as je ne sais même pas quoi dire. Dans ta chambre, un peu partout que tu as attaché, que voici des choses. Hein? Tu es musulman, voici que tu as plusieurs bagues sur ta main qui prétendent dire que ce sont des protections. Tu es musulman, que tu as enterré beaucoup de choses dans ta boutique en disant que cela va te tirer des clients et tu vas te préserver de tout mal. Tu es musulman, que tu as un peu partout sur ton corps de quoi que tu as attaché en se disant que ce sont des protections. Maintenant, en voyant, en te disant cela, où est la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala? Ce qui veut dire qu'Allah n'a plus de place chez toi. Parce que tu as tout ce qui te protège. Qu'est-ce que tu vas chercher auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala? C'est que tu as associé Allah avec quelque chose. C'est une grande tricherie que tu t'es fait. Tu t'es fait du tort. Et Allah nous dit ceci. Allah ne pardonne jamais à celui qui a associé à Allah dans son adoration. Mais en dehors de cela, Allah pardonne. الحمد لله رب العالمين القائل إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، احفظوا دينكم بإحياء شعائره، فإن الدين لا يبقى إلا ببقاء شعائره وإظهارها، فليحتسب كل مسلم في إظهار شعائر الدين قربة لله العظيم ودعوة للدين القويم. إخوة الإيمان، ومن شعائر التي نعيشها هذه الأيام الأشهر الحرم. قال تعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. إخوة الإيمان، والذي ينبغي علينا ونحن نعيش هذه الأيام التي عظمها الله سبحانه وتعالى في كتابه أن نعظم ما عظم الله، فإن تعظيمنا لها عبادة قلبية وقربة لله سبحانه وتعالى، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا. قال تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والإرشاد الإلهي في هذه الآية هو قوله تعالى: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ولقد نفى الله سبحانه وتعالى عن نفسه الظلم، فقال: ولا يظلم ربك أحدا. وقد حرمه سبحانه وتعالى على نفسه كما في حديث القدسي قائلا: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. والبعد عن الظلم هو سبب الأمان وحياة سعيدة في حياة الإنسان. قال تعالى: الذين آمنوا ولم يلبثوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
إخوة الإيمان، هذه الآيات كلها دليل على تعظيم أشهر الحرم وعلى حفظها حفظ للدين، فإن فيها هذا الشهر المبارك المحرم نذكركم بصيام عاشوراء. فإن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء فيقول صلى الله عليه وسلم: ما هذا؟ قالوا: هذا يوم صالح، هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم، أي من عدوهم فرعون، فصامه موسى شكرا لله فنحن نصومه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه وأمر بصيامه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Chers frères en islam, louange à Allah le clément, le miséricordieux, le Seigneur de l'univers. Nous attestons qu'il n'y a point de divinité en dehors d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il est le seul dans sa royauté, il n'a pas d'associé. Nous attestons également que notre Seigneur prophète, le prophète Muhammad, que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, ses compagnons et tous ceux qui l'ont suivi sur la droiture jusqu'au jour dernier. Chers frères en islam, nous allons nous conseiller aujourd'hui concernant notre sermon en préservant notre religion. Qui veut dire, chers frères en islam, si tu te vois musulman, c'est une grâce que Allah t'a accordée. Pas ta force, ni ta connaissance, ni quelque chose quelconque. Non, c'est une grâce que Allah t'a accordée. Que tu l'as fait, que tu es musulman. Donc, préservons notre religion. Comment la préserver? On préserve la religion en faisant comment? En appliquant toutes les obligations que Allah a ordonnées et les obligations que le prophète Muhammad alayhi salatu wa salam a enseignées. Et j'ai donné beaucoup d'exemples. En voyant quelqu'un chaque temps dans la mosquée qu'il prie avec nous, est-ce qu'on doute de dire qu'il est musulman? Non, on n'en doute pas parce qu'on le voit chaque temps dans la mosquée. En voyant quelqu'un a quitté la zakat, quelqu'un gêné, ou bien qui a fait le pèlerinage, est-ce qu'on va en douter encore qu'il est musulman? Non. En faisant cela aussi, c'est le même moment où nous préservons notre religion. Car vous voyez dans les réseaux sociaux même que les gens se disent qu'ils sont des musulmans, mais ils se permettent même de dire qu'il est musulman non pratiquant. Hein? Qu'il est musulman non pratiquant. Et ça ne veut rien dire. Tu es musulman non pratiquant, tu n'es pas musulman. Le musulman est celui qui pratique l'islam. Et l'islam, c'est les obligations dont le prophète nous a enseigné. Les 5 piliers que nous voyons, que nous venons de citer, en le préservant, nous préservons en même temps l'islam, notre religion. Donc, en tant que musulmans, chers frères en islam, nous devons la préserver. Et les enseignements du prophète Muhammad, alayhi salatu wa salam, donc en préservant tout cela, au même moment, nous préservons notre islam. Donc, Allah, par sa grâce, nous dit dans le Saint-Coran que les mois dont Allah subhanahu wa ta'ala a prescrit au prix de lui-même, qu'il a prescrit dans le Coran, que cela soit enseigné par le prophète à ses compagnons, qu'il soit aussi une révélation que nous lisons jusqu'à aujourd'hui, qu'il y a 12 mois dans l'année, mais parmi les 12 mois, il a dit Fiha, hein? Fihinna arba'atun hurum. Il y a 4 mois sacrés.
Et parmi les 12 mois, il y a 4 mois sacrés. Et Allah, en disant ceci, il a dit Fala tazlimu fihinna anfusakum. Donc ne vous faites pas du tort dans ces mois sacrés. Chers frères en islam, Allah nous dit ceci, ne vous faites pas du tort dans ces mois sacrés. Est-ce que quand Allah dit cela, cela veut dire qu'en dehors de ces mois, on peut toutefois faire ce que nous voulons? Non. Mais tant que ces mois sont plus bénis que d'autres mois et sont plus sacrés auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est pourquoi il nous demande de ne pas nous faire du tort dans ces mois. Le fait, chers frères en islam, on peut toutefois expliquer en disant que il ne faut pas qu'on se triche dans ces mois. Et ce n'est pas partie de ces mois, ce mois que nous sommes, Al-Muharram. Il ne faut pas se tricher. Le fait de se tricher veut dire quoi, chers frères en islam? C'est la plus grande tricherie que l'homme doit faire, que l'être humain fait, que Dieu n'en pardonne jamais, c'est associer Allah à quelque chose. Associer Allah à quelque chose dans ton adoration. Et j'en ai donné beaucoup d'exemples. Celui qui va vouloir, tu es musulman, voici que tu as je ne sais même pas quoi dire, dans ta chambre un peu partout que tu as attaché, que voici des choses. Hein? Tu es musulman, voici que tu as plusieurs bagues sur ta main, qui peut t'en dire que ce sont des protections. Tu es musulman, que tu as enterré beaucoup de choses dans ta boutique en disant que cela va te tirer des clients et tu vas te préserver de tout mal. Tu es musulman, que tu as un peu partout sur ton corps de quoi que tu as attaché en se disant que ce sont des protections. Maintenant, en voyant, en te disant cela, où est la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala? Ce qui veut dire qu'Allah n'a plus de place chez toi. Parce que tu as tout ce qui te protège. Qu'est-ce que tu vas chercher auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala? C'est que tu as associé Allah avec quelque chose. C'est une grande tricherie que tu t'es fait. Tu t'es fait du tort. Et Allah nous dit ceci. Allah ne pardonne jamais à celui qui a associé à Allah dans son adoration. Mais en dehors de cela, Allah pardonne tout méfait quelconque. Qui veut dire, chers frères en islam, en faisant associer Allah avec quelque chose dans ta religion, chers frères en islam, tu t'es fait du tort, que tu ne te repentis pas auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala, tu vas suivre des châtiments. C'est pourquoi en disant cela, Allah nous fait savoir que ces mois-là, ce sont des mois sacrés. Il ne faut pas qu'on se fasse du tort. Car Allah lui-même a dit, lui, Allah subhanahu wa ta'ala, ne va jamais tricher son serviteur. Et il en a dit, dans un hadith authentifié, Ya ibadi, oh mes serviteurs, inni harramtu zulma ala nafsi, j'ai interdit de tricher à moi-même. Allah subhanahu wa ta'ala s'est interdit de tricher, ou bien de tricher à ses serviteurs. Mais il a dit, waja'altuhu bainakum muharraman. Et je l'ai fait entre vous une interdiction. Qui veut dire entre vous, c'est interdit de se tricher encore. C'est interdit. C'est Allah qui l'a dit. Donc, ce qui veut dire, dans les autres mois, si tu le faisais, sache que ta pénalité dans ces mois-là n'est pas comme dans ce mois. Ce mois sacré. Donc, chers frères en islam, il faut nous préserver, il faut qu'on préserve tout cela, à ne pas se faire tricher, à ne pas faire du tort. Car Allah dit ceci, Alladina amanu, ceux qui ont cru à Allah subhanahu wa ta'ala, walam yalbisu imanahum bizulmin, et ils n'ont pas associé leur pureté, leur foi, bizulmin, avec un tricher, ou bien une tricherie, qui veut dire l'associer à quelque chose. Oulaïka, Allah dit ceci, ceux-là sont ceux dont Allah va purifier leur cœur. Lahumul amn, ils auront la paix au fond de leur cœur. Ils auront la paix dans leur vie. Ils auront la paix dans toutes leurs choses. Wahum muhtadoun, et ce sont ceux-là qui sont guidés auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais est-ce qu'il y a parmi nous celui qui ne veut pas la paix? Tous nous voulons
Donc, en voulant cette paix, chers frères en islam, préservons Allah à ne pas l'associer avec quelque chose dans ce mois béni. Et chers frères en islam, dans ce mois, il y a une adoration dont le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam nous a enseigné. C'est de jeûner le 10e jour de ce mois. Le 10e jour de ce mois qu'on appelle Ashura. L'hadith est rapporté par Ibn Abbas qui dit ceci, que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, au moment qu'il est arrivé à Médine, il a trouvé les juifs jeûner le jour J, le jour du 10e jour de ce mois. Et il les a demandé, pourquoi vous jeûnez ce jour? Ils ont répondu en disant que c'est un jour, c'est un grand jour, c'est un jour de joie, c'est un jour dont Allah a préservé Moussa et ses compagnons. Il les a préservés de qui? Du pharaon, du châtiment du pharaon, comme vous le savez. Et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit, oh, si c'est ainsi, nous sommes plus meilleurs de garder cela que vous. Car nous croyons à Allah, nous croyons à qui? À Moussa, qu'il est prophète. Mais en dehors de cela, vous avez mieux cru en lui. Après lui, vous avez mieux cru. Donc, c'est pourquoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam a jeûné le jour J, le 10e jour de ce mois, et il a ordonné aussi de jeûner. Et donc, en disant cela, chers frères en islam, c'est un enseignement dont le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous enseigne de jeûner ce mois, le 10e jour de ce mois. Et sa bénédiction est que surtout quiconque jeûne le jour J, Dieu le pardonnera les péchés de l'année passée. Hein? Dieu va te pardonner donc les péchés d'un an. Chers frères en islam, qui ne veut pas qu'on lui pardonne ses péchés? On en veut tous, ou bien? Donc faisons tout possible pour jeûner le 10e jour de ce mois, qui va tomber le jour de mardi. Aujourd'hui nous sommes le 6, donc sur le 10e jour sera le 15 ans, le 15 de ce mois. Que Allah exauce nos prières. Et en dehors de cela, que le dimanche passé, on a demandé que les fidèles viennent sarcler le cimetière. Donc, mais il y en aura le temps. Donc, tu ne vas pas vouloir aller, on va t'amener. Tout le monde le sait. Donc, en disant cela, si on demande de venir faire un bien, de venir sarcler, faire aussi de tes moyens. Si tu ne peux pas marcher, y aller, tu n'as pas le temps, ta poche peut contribuer en faisant cela. Que Allah exauce nos prières. Ya wa musulunci. Farko muna ma Allah Ubangiji ta'ala godiya, Ubangijin talakai wanda ya ce wai lalle a wurinsa shi Ubangiji ta'ala adadin watanni da Ubangiji ta'ala ya zana mana a cikin Qur'ani ya ce wata 12 a cikin waɗannan watanni ya ce minha arba'atun hurum, a cikinta akwai watanni 4 watanni ake kiran ashhurul hurum, watanni ne mai alfarma. Muna shaidawa ba abin bauta ji tantanta sai Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya. Haka kuma muke shaidawa cewa annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Siran Allah da ake tabbata gare shi da alayensa da mabiyin bayansa da duk wanda suka ji kiransa suka amsa zuwan tashin kiyama. Yayin wa musulunci za mu tunar mazuna cewa mu kiyaye addininmu, kowannenmu kai musulmi ne ka samu kanka cikin musulunci, ka yi kokari ka kiyaye addini, ka kiyaye addininka. To kiyaye addini ba a cikin baci bane, a'a kiyaye addini shine ka bi abinda Ubangiji ta'ala ya umurce ka kai, karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi, abinda Allah ya hane ka ka hannu,
abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane ka hannu ka kiyaye addini. Ina ga cikin waɗannan yan wa musulunci don mu kiyaye muna bayyanar da shi'ari da ke nuna cewa addinin musulunci ne muke yi. Shine mai mutum musulmi ne aka ce kai musulmi ne kana kiyaye addininka da yin mai da yin sallah da azumi da zakka da zuwa hajji inda Allah ya sauwaka maka. To yin irin haka ba wanda zai ganka ya yi shakkan addini ka ce wa kai musulmi ne ko ba musulmi bane. A'a, muna fahimta don za mu iya kiyaye addini da yin ibada kowane lokaci. An ga mutum na sallah a cikin masallaci, ana shin za a yi shakka cewa bai sallah? La shak, ana cewa musulmi ne don an gani alamomin da yake yi da yake aikata wanda ke nuna cewa a shi musulmi ne. To da ire-iren waɗannan ababen da muke yi za mu dinga yi mu kiyaye addinin musulunci. Don mun ce mu musulmai ne ba mu kiyaye sallah, masallatayya an gina ba mu zuwa masallatayya, wa kuma zai yi sallah? Mun gane ko? To ana gina masallatayya kuma muna cewa mu musulmai ne da bin musulunci, ka'idodin musulunci, rukunin musulunci, abinda musulunci ya mana umurni da shi. Da yin haka kuma za mu samu kanmu a kan musulunci kuma mun tabbata kansa. Allah tabbatar da mu kan haka. Yayin wa musulunci kowannenmu ya yi kokari ya nuna cewa shi musulmi ne. Yau tsakanin kai da Allah kai musulmi ne, ba wai sai ka zo a gaban jama'a bane zaka a tsakanin kai da Allah kai musulmi ne. Duk ababen da zaka yi kana yin shi saboda Allah. Mutum bai cile sama dan wasa yin sallah, inda matukan kasancewa sallan da kake yi kana yi ne saboda Allah. Mun fahimci ko? To shi yasa kai da kanka don ka kiyaye musuluncinka sai ka yi sallah. Yin sallan ko kuma zai bar ka samu dace irin tashin kiyama. Allah sa mu dace. Yayin wa musulunci muna cikin watanni da Ubangiji ta'ala ya kirga cikin watanni mai alfarma, watanni da ke da girma a wurin Allah. Shi Ubangiji ta'ala ya ce shi da ya halci sama da kasa ya sanya watannin da za mu dinga kirgawa don mu san amfanin lokaci. Ya ce wata 12 cikin waɗannan watanni ne. Ya ce arba'atun hurum, wata 4 a ciki watanni ne mai alfarma. Me ake nufi da wata mai alfarma? Bawa Allah da tausayinsa ya iya sanya watannin mu duka su zama daya, amma don mu musulmai mu samu riba, mu samu amfana da lokacinmu, shi ya sanya cikin wata 12 akwai watannin da ke da alfarma suna da fifiko kan wadansu. Cikin waɗannan watanni akwai watan da muke ciki. Shi yasa da Ubangiji ta'ala ya ambaci haka, ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, ka ku cuci kawunanku a cikin waɗannan watanni. Bi ma'ana kaka cuci kanka a cikin waɗannan watanni mai alfarma. Me ake nufi da cutan kai? Shine mutum ya aikata abin da Allah ya hana. Muna fahimta? Don wannan watannin ganna Ubangiji ta'ala na linka lada da ci. Haka kuma inda mutum ya aika sabon Allah, wani aikin zunubi, za a linka masa kuma hukumansa za ta karu. Don wata ne da ke da fifiko kan waɗansu watanni. Shi yasa ƴan wa musulunci muna mazuna wasiya cewa mu aikata mu yawanta aikin kirki cikin waɗannan wata don mu samu ladan mu su yawata. Da Ubangiji ta'ala ya ce kar mu zalunci kanmu a cikin wannan wata. Me yake nufi da haka? Ba Ubangiji ta'ala na nufin ko bayan wannan wata kana iya zalunci bane, abadan. Amma ana nufin cewa zalunci a cikin wannan wata ya fi muni kan sauran watannin. Ce sa shi Ubangiji ta'ala da kansa ya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Shi Ubangiji ta'ala bai zalunta bawansa abadan. Kuma a cikin wani hadisin kuci ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Ya ce bayina Ubangiji ta'ala ya kiraye mu gabaci da
yace inni haramtu zulma, ni na ya zama min haramu yi muku zalunci, na haramta ma kai na yi ma bawa na zalunci, amma sai na sanya tsakaninku ku yi ma juna zalunci kuma haramun ne ka zalunci ba dan wanka. Muna fahimta? To in Allah da ikonsa da tausayinsa ya haramta wannan zalunci, kuma bayan wannan wata me kake nufi inda in wata alfarma ya shigo da yace ce fala tazlimu fihinna anfusakum, shi yasa yace kar zalunci kawunan ku a kowane wannan wata, ka ku yi zalunci a cikin wannan wata. To babban zalunci da mutum zai yi maka kansa shine mutum yayi shirka, shine ka yi ma Allah tarayya a cikin bautanka, kana ambato Allah kana ambato wani abu daban, kana ambato Allah kana da layu a jikinka ko ina, kana ambaton Allah ka binne wadansu ababe a shagonka, kana ambaton Allah ga komai duka an daddaure, wani bakin an daure nan, wani farin zare an lallauye, an da wadansu rubutu an lalla ko ina cikin dacinka ga sunan daban-daban. To irin haka duka zalunci ne, kana zaluntan kanka, don ubangiji ta'ala yace inna Allah la yaghfiru, ubangiji ta la yaghfiru an yushraka bihi, bai yafewa bai gafartawa wanda ya mai tarayya a cikin bauta, bai yafewa wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma kuma bayan shirka ubangiji ta'ala na kan yafe mutum. Shi yasa ubangiji ta'ala da yake kar mu zalunci kawunan mu cikin wannan wata, ina nuna cewa watan nan ina da girma, ina da falala a wurinsa. Shi yasa yake hani cewa kar mu yi zalunci a cikin waɗannan watannin. Ya wa musulunci, rashin yin haka in dai mutum ya nisanci kansa da zalunci da shirka da makamancinsa, zai samu nasuwa, ya samu nasuwan zuci, ya samu nasuwa a gidansa, ya samu nasuwa cikin nemansa. Ubangiji ta'ala na ce mana alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Yace wanda suka yi imani, Allah samu na ciki. Yace alladhina amanu, wanda suka yi imani, bayan imani su wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gama imaninsu da wani zalunci ba, ba su sanya ma ubangiji ta'ala tarayya cikin ibadansu ba. Yace ulaika lahumul amn, waɗannan mutane za su samu nasuwa, a cikin zuciya, za ka samu nasuwa gidanka, a nasuwa cikin rayuwanka. Yace wa hum muhtadun, su ne kuma shiriyu. Allah shiryar da mu, Allah samu na cikin su. Mun gane ko? Yin rashin zalunci, rashin yin shirka, mutum na ka samu nasuwa sosai. Ko wannan lokaci zaka ambaci Allah, Allah ya karba maka, ba wani kunci fashe. Kuma mu sani yayin wa musulunci, duk lokacin da muke ambata haka, komai duka ubangiji ta'ala ya kaddara, kuma kaddaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba mai iya samun sassauci cikin kaddara ko a canza masa sai mai yawan addu'a. Kana daga hannu kowane lokaci ka kare sallah, ka daga hannunka ka kai ma Allah karanka, yin haka bukatan ka zai biya, kuma kana bauta ne, don yin addu'an ma haka bauta ne. Allah samu dace. Shi yasa yan wa musulunci mu yawanta cikin wanga wata yin aikin alkhairi da zai sa ayyukanmu ko mu rabauta a ran tashin kiyama, da zai sa a mizanin wurin tashin kiyama su yi nauyi. Allah ba mu saukin yin aikin haka. Kuma yan wa musulunci ka kuma ci cewa a cikin wanga wata akwai ibadan da ake bukata a kowanne mu yayi, shine yin azumi rana na 10 na wanga wata da ake kiran Ashura. Manzo Allah alaihi salatu wassalam, hadisin Ibn Abbas ya rawaito sa, yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai Madina, ya iske Yahudawa suna azumi cikin wannan wanga wata kwana 10. Sai ya tambaye su, me nufin ku da wannan azumin da kuke yi wanga wata? Sai suka ce, a muna yin azumi do rana ne mai kyau,
rana ne mai girma, don ranan nan ne Ubangiji ta'ala ya kubatar da wa annabi Musa da banu Isra'ila daga maciyinsu Fir'auna. Wannan rana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai haka ne fasamahu Musa, bayan haka sai Musa yayi azumci wannan rana, ya gode ma Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai haka mu muka fi cancanta da annabi Musa kanku. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umurni cewa mu azumci wanga wata kwana 10, ba wai rana na 10 na wanga wata. Muna fahimta ko? Shine Ashura. To Allah ba mu ikon aikatawa. Bayan Allah kusan cewa manzo Allah da yace mun ka fi cancanta da annan Musa akan Yahudawan, don Yahudawan bayan imani daga baya sun kafurta daga unanin Musa, amma mu har yau muna imani da shi, har a irin tashin ciyama muna imani da shi. To mu da su wane ya fi cancanta da nan Musa? Ai mu ne, mu kuma mu za mu azumci tunda manzo Allah ya ce mu azumci da zamanin ibada, kuma godiya ne daga Allah da ya kubutar da ɗan uwanmu annabi Musa da wanda suka imani da shi daga azaban Fir'auna. Muna fahimta ko? Allah sa mun dace. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اللهم اعداء الدين واحمي حوزه الاسلام والمسلمين برحمتك يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم برحمتك يا حي يا قيوم يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sans toutefois oublier, Inch'Allah, vendredi prochain, à partir de vendredi prochain, on va commencer à faire le khutbah à midi 5. Inch'Allah, le plus grand temps midi 10. Sinon, midi 5, on va commencer jusqu'à midi 30, on finit. Inch'Allah. Qu'Allah exauce nos prières.